lafiya ga muna mun dawo an gama insha Allah kowa da kowa ga muna ciya mun gama yes yau a Kano za mu Sarki rayi ikina gefe na ban san na gamar da ku ikina gefe na ban san na gamar da ku gefe na ban san na gamar da ku mai da ku zancen murɗewa wannan san ba bishi masoyi na gaskiya ba a nisa da shi a fage na so na kauna yau dai mun gamu